Abin da saka gani kira ka nan ba komai bane domin gaskiya an samu matsala ainihin tafiyar da aikinka. Sannan kuma mun zauna ga baki ɗaya ma'aikata mun yi tunani a kai. Nan kamfani ne, we work with time. Baka zuwa aiki da wuri kuma aikinka ka san aiki ne da ya kamata a ce early as possible as morning kana nan. Amma ba ma samun haka daga gare ka. So ma'aikata sun zauna su yi bayani a kanka. Don haka this is your dismiss letter. To yanzu yallaɓai babu wani ƙoƙari da za a taimaka min. Mutar babu wani abu da zan yi, saƙon daga sama ne. Sannan idan ka fita ka samu akanta za a baka half of your salary a aikin da kai. Thank you. Za ka iya tafiya yanzu. Ya akai Muktar, ya akai abadan Allah. Ita rayuwar nan sai an rasa wani abin ake samun wani abu. Idan wani wuri ya bude ya kulle, wani wurin na budewa. Komai na rayuwar nan ka dauke shi kaddara. Mu ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbun. Idan kai tawakkali ga Allah, Allah ya ishe ka. Akwai wasu azkar da nake so na baka, ka gane? Idan kana yin su in Allah ya so yadda Allah zai buɗa maka wani hanya. Ka ringa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da hasbunallahu wa ni'mal wakeel da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka ji ko? Dan Allah ka ringa yin su. Idan kana yin su in Allah ya so yadda Allah zai buɗa maka wani hanya. Ka ji? Dan Allah ka cire rai ka rage wannan tunanin ba naka bane. Ka gane? Haba ka wani canza gaba ɗaya haka. Okay. Na gode abokina. Insha Allah zai yi. Na gode sosai.